dandalin fina-finai. Daga nan Express Radio mita 90.3 a zango na FM, sunana Suleiman Musa Mere. Shamsiya Salihu Sharif. Za mu gabatar da shirin kamar inda muka saba a kowane mako. A cikin shirin kuma kamar inda kuka sani muna tafi da sirrin Kannywood, amma yau Shamsiya suke ba su haƙuri. To gaskiya mai sauraro sai ka yi haƙuri, yau an ɗan shiga wani. Mun yi babban kamu ba? Babban kamu muka yi, shi yasa sai aka ɗan ajiye sirri a gefe. Tuna haka sai dai a biyo mu a mako mai zuwa insha Allah, inda za mu kawo muku sirrin Kannywood. A cikin shirin kai tsaye muna tare da jarumi kuma mai shirya fina-finai wanda tun a baya har zuwa wannan lokaci, tun ana yayin home videos ko da turanci da ake cewa fina-finai da ake nunawa na lokaci guda a kalle su a tashi, to har aka zo ana shirya mai dogon zango. Muna tare da TY Shaba. Shaba to assalamu alaikum masu sauraron mu, ina gaishe ku sosai da sosai. Sunana TY Shaba. Da kace dandalin menene fina-finai, sai na tuna da wani program ina dandalin saurari. Na san masu sauraro daman za su ce to yau fa mai tambaya ne aka turke shi ma za a turke ni ma aka turke nake za ta haka. To TY Shaba ba bako bane kamar yadda muka faɗa, kuma ba ma buƙatar ma mu ce shekarar shi nawa a fim ko da me yayi da sauransu. Yanzu an riga an wuce. An wuce wannan, kuma na tabbata tunda har yake gabatarwa a wani wuraren, to tabbas wannan magana tarihi babu. Kai tsaye Shamsiya, kin san akwai fina-finai masu dogon zango a yanzu da ake yi. Akwai sosai, ga sun bila adadin ba za su kirgu ba. Haka to wani labarin sai dai ki ganshi kawai daga yaji can sai ya kwana, wani sai dai ya kwana. To a yau akwai tare da muke da Shaba kamar yadda muka faɗa, TY Shaba, sannan akwai fim da yake yi wanda yake zamu iya cewa mai dogon zango, kuma fim abun burgewa. To ba ma so mu faɗa da bakin mu. To ai shi yasa ka yi shiru, shi ne faɗa. Kada mu faɗa a ce mun faɗa. Mun riga wannan masallaci ake cewa ko haka ne. Akwai fim LULU Da Andalu. Haka. Wannan fim ne wanda na daɗe ina kallon, ina jin labarin shi sama gefe can, gabas ta can, abun nan can haka. Sai sunan ma yake kamar ba na Hausawa ba. Me fim ɗin LULU Da Andalu yake nufi? To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai na ji daɗin irin wannan nishaɗi da kyakyatawa da ake, hakan zai bani dama nema in sakata in wala in ji daɗin rayuwata. Haka. Fim ɗin LULU Da Andalu mun ƙirƙire shi ne wanda muka kalli tarihin wani sarki na ƙasar Mali wanda ya yi mulkinsa shekara 670 da wani abu da suka gabata, wato sarki Mansa Musa of Mali. Kusan fim ɗin abin da ya kalla kenan. Fim ɗin LULU Da Andalu kamar yadda ka faɗa, zaka ji sunan kamar ba na Hausawa ba, to suna ne na aljanu da suke cikin fim ɗin. LULU aljana ce ta mace, Andalu aljani ne namiji, wanda wani professor in archaeologist a cikin fim ɗin, masanin tarihi da sanin abubuwan da suke ƙarƙashin ƙasa, ya yi amfani da su wurin nemo tsohuwar dukiyar Mansa Musa da ya binne a cikin ƙarƙashin ƙasa. To shine ya amfani da waɗannan aljanun LULU Da Andalu, wanda kusan tun lokacin rasuwarsa su ma aljanun nan suka faɗi dogon suma, ba su tashi ba sai a wannan shekara ta 2022, wanda shi wannan professor ɗin in archaeologist wato dogara ya yi binciko ya gane cewar akwai wannan dukiyar, kuma ya amfani da wata bokanya da yake tsatsuba da ita ta gaya masa cewar ba za a iya nemo wannan dukiya ba sai an tada aljanun masoyan nan LULU Da Andalu. Idan kuma an tashe su, ba za su iya rayuwa a matsayinsu na aljanu ba sai sun shiga jikin bil adama. So kuma Allah da ikonsa sai aka tada aljanun nan sai suka faɗo a cikin wato jikin wani family wanda yake baya ga maciji ga juna, iyali wanda suke gaba. Namijin ya faɗa a wannan gidan, macen ta faɗa a wannan gidan. Kowanne daga cikin family din yana zargin dan uwan family din akan shine ya haddasa wannan abun, not knowing that shi Professor Dogara shine ya amfani da su domin ya ja su, ya amfani da su ya tafi daji da su domin lalubo wannan dukiya ta Mansa Musa. Kuma kada ka manta aljanun nan masoya ne,
tunda masoya ne sun fito tsakanin namiji da mace kuma a family din da ba sa ga maciji, soyayyar aljanin nan dole kaga sai an yi ta sai fa an taba sai ta. an yi ta saboda ya shiga nan ya shiga nan. To waɗannan family din saurayi da budurwa kuma suka kulla soyayya wanda family din suke yawan ya kawo babban matsala. So kaɗan daga ciki kenan saboda ka sana kusan fara haska fim ɗin, kada in ba da labarin gaba ɗaya ko a tara a fim ɗin. To ai mamakin da na yi wannan shekaru na wannan sarki 670 da wani abu ya. Kuma to kai me baka sha'awar ka ce bari ka ɗauko na labarin ka? Gaskiya wato a kullum mu da muke tafiya symposium kasashen Afirka ko kasashen waje, muna zuwa harkoki na fina-finai a festival da sauran irin makamantan wani abubuwan. A kullum ana gaya mana cewa ba ma ɗauko labarukanmu na asali, sai dai kwaikwayon labarukan kamar India da sauran wasu al'amura. Ba ma ɗauko ainihin tarihin rayuwar Malam Bahaushe ko kuma ainihin tarihin rayuwar wani abu da ya danganci baƙin mutum ko Afirka gabaki ɗaya. To wannan shi ba ni dama na yi ƙoƙarin in sauya akalar fina-finai na su kalli irin waɗannan abubuwan da ya jibanci baƙin mutum ko wani mutum da ya shura a ƙasa a Afirka gabaki ɗaya. Kamar misali Mansa Musa ɗin nan, masu zurfin ilimi da tunani su ne suka san wannan sarki wanda an yi shi a gaske. To kaga kenan ilimin fim ɗin zai ƙoƙari ya haska rayuwar shi Mansa Musa, a san wane ne Mansa Musa. Shi ne ma baƙin mutum har zuwa yanzu babu wanda ya fi shi dukiya tun da Allah ya halicci duniya. Mansa Musa a duniya gaba ɗaya. Ƙwarai kuwa. To wannan ya nuna mana cewa akwai aiki ko? Kafin ba in kalla. Na tabbata mai sauraro zai ce to abu ne da aka yi a ƙasar Mali. Kuma kana Najeriya, inda ka ce kana fita. To ya abun nan din zai kasance a wuraren ɗaukar da za a ɗauka, Malin za a je ko a Najeriya? To gaskiya ne wannan tambaya ce mai matuƙar fa'ida. Amma idan kana zancen film making, akwai abin da muke kira yawa set designing. Akwai ma'aikata waɗanda za ka ba su labari ko ka ɗauko hoton tasawirar abin da kake so ka samar, don haka su samar maka da shi a wannan lokaci. Wala Allah wanda za a yi gini ne, ko wanda za a saƙa ne, ko wanda za a yi amfani da shi, duk ta sigar da ya zo muna da wannan ƙwararrun da suka samar mana da irin setting ɗin da muke da buƙata mu samar a cikin fim ɗin LULU da Andalu. Wato idan na fahimci zancenka, idan kuka kawo wannan taswira ta fim, wanda za ku bawa shi zai faɗi irin yanayin gurin da location kenan da za a mu ne za mu gaya masa abin da muke da bukata, cewar wuri kaza muna son abu kaza wanda ya daidai da kaman kaza. Wataƙila mu ɗauko hoto na asali na da mu nuna masa yadda zai ƙara buɗe kwakwalwarsa domin ya samar mana da irin wannan abin da muke da bukata a wannan lokaci. To maganar daji da aljinu ya abin yake? Hakika yanzu Allah da ikonsa a yanzu haka na fara ɗaukan season na 2. Amma gama na ɗaya kenan. Na gama na ɗayan, Allah yadda zan fara nuna shi January 2 ga wata ranar Litinin. Yawa in Allah da zamu fara nuna shi. A yanzu haka kuma ina ɗaukan season na 2. So zancen da nake maka jiya da daren dawo daga daji. Kwana zaka ji muryata. Yawa saboda sanyi na daji, kwanan mu 5 kusan mu 70 da wani abu a cikin daji. Kwana 5 muna ɗaukan wannan shirin na zango na 2. Ka duba sanyin da ake ciki da kalubale na tsaro da kalubale na daji na ƙananan kwari da manya da sauran makamantan waɗannan abubuwan duka mun ji. Babu tsoro a cikin sana'a, in dai akan neman mu ne in Allah da ba ma jin tsoron wani abu. Kuma muna addu'a Allah Ubangiji a kullum yana ba mu kariya, kuma muna bin right channel, hukumomi da ya kamata mu sanar domin shiga dajin, domin a ba mu tsaro, a ba mu kariya. Haka a fastoci da nake kallo ba hotunan wannan na ga wasu da aka yi amfani da su kamar irin wasu aljini ne ko irin wadanni za a ce. Gaskiya ne. Wato wannan wani sin ne mai zaman kanshi a ciki. Tunda ka ɗan yi magana, bari in ɗan shafa kaɗan in wuce. Wato a cikin adventure ɗin da Dogara yake da mutanensa na lalubo wannan dukiya, yana tafiya a cikin daji da shi da mukarrabansa da aljanin na LULU da Andalu, wanda su ne suke nuna masa hanya. Yana cikin wannan tafiya shine ya zo wani gari, wata alƙarya ko ƙauye ko wani abu dai haka, wanda mutanen garin wadanni ne. Mazaunarsu ce haka suke, haka Allah ya su a cikin daji.
shi su ne zaka ga su yan gajejjeruwa da ni kuma ba sa sa komai a jikinsu sai bayan ganye suke sawa. So waɗannan suka kama su suka kulle su suka sa su a prison kuma waɗannan nan mutane suke ci. So da haka sun kama tawagar dogara domin su watanda da su nemi abin kalaci. To kuma Allah da ikonsa dai Lulu da Andalu suka yi kokari suka kubutar da dogara da tawagarsa ya samu ya wuce wannan alƙarya. Akwai wani abu da ibin mamaki da daɗe ina tunanin ya aka yi. A Amerika muke kallon wannan fina-finan ko a sauran fina-finai ƙasashen da aka ci gaba ba kamar Najeriya ba. Wannan gani an farka a ciki. Sai na ga kamar kayan cikin shi a waje mana shine to shi yasa nake gaya maka aiki da ƙwararru yana ba da sha'awa, aiki da ƙwaƙwaro yana samar da abin da ake da bukata. Kawai da only challenge da ake samu shine duk in zaka aiki da irin wannan ƙwararrun yana da buƙatar ka kashe kuɗi, zunzurutun kuɗi masu yawan gaske. Yanzu wanda yayi wannan aikin daga Jos muka ɗauko shi musamman Suji Makeup wanda muka gaya masa ga irin abin da muke so, ya zo ya gaya mana abubuwan da yake da bukata mu samar masa kuma muka samar masa da su. Zaka ga hanjin ne na sosai a waje, to yayi amfani da kayan cikin dabba ne wurin yin wannan abu. Kayan cikin na dabba ne aka yi dan yi su dabarar sai dai gyara yadda idan ka gani zaka ce lalle wannan kayan ciki ne babu wani abu. So kayan cikin dabba ne aka yi amfani da. Yanzu kamar a zango na biyun nan akwai wani sin wanda wata dabba take cire kan mutum gabaki daya kuma mun yi shiga mutumin gashi ba kan mun yi a ciki. So aikin ya ɗibi kuɗi masu yawan gaske. Muna sa ran zai gamsar da jama'a masu kallo wanda akwai soyayya, faɗakarwa, tarihi, sana'o'inmu na gargajiya irin sana'ar goro. Ai ba abin da Lulu da Andalu ya bari gaskiya. Masauraro shirin dandalin Kannywood kuke saurara a daidai. A dandalin fa fina-finai. Ka gani ko ai yasa ai da dan Kannywood din gaba daya. Dandalin fina-finai za ka. Masauraro dandalin fina-finai daga nan Express Radio muna tare da Tiwa Shaba kuma muna magana ne dangane da fim mai dogon zango wanda yake shiryawa kuma ake da Andalu. Tiwa Shaba, me yasa kake ganin fim din Lulu da Andalu zai kawo sauyi a masana'antar Kannywood? Abin da ya sa shi Lulu da Andalu wata alƙibla ya kalla daban wanda a tarihin Kannywood ba a taɓa kallon irin wannan alƙiblar ba. Shine fim na farko da ya zo da irin wannan salon da salo na labari da salo na tasawirar kallo wanda zai nishadantar ka ga cewar kamar fina-finan kasashen waje kake kallo. To a tunanina duk juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. Inyamuri kuma ya ce beta soup namoni kila. Idan ka ji miya ta yi daɗi to ta ci kuɗi ko? So da haka ni a tunanina duba da yanda muka ɗauko ma'aikata wasu daga Kannywood wasu daga Lagos duk cikin wannan aikin sannan muka samar da abin da fim ɗin yake da bukata muka ɗauko kuɗi wanda a wani lokaci ya ina tunanin cewar kai irin wannan kuɗi da nake zubawa zai iya dawowa kuwa da kuma maganganu irin naku da na sauran al'ummar gari da media da suka ɗauka tun lokacin ɗaukan shirin zaka ga media outlet da yawa sun ɗauka sun yi broadcasting sun faɗi to wannan shi yake bani dama a zuciyata cewar insha Allah Lulu da Andalu fim ne wanda zai karɓu kuma ya zo da wani salo na ban mamaki da sha'awa. To na tabbaci kake da shi cewa duk wanda ya kalli fim ɗin Lulu da Andalu zai ci gaba da kallon sa duba da za ga akwai fina-finai da dama wanda wasu kaje. Da ka an fara kallo sai ka ga ko labari ya karye ko kuma abubuwan ba sa tafiya yadda ya kamata. Kamar yadda nake gaya maka shi a duk kowane irin aiki ko sana'a ana da buƙatar abin da ake kira professionalism ma'ana ƙwarewa da sanin makamar aiki akan na abin da ake so a yi. To kaga Lulu da Andalu ya samu ƙwararru professionals wanda aka yi amfani da su sannan aka ɗauko jarumai wanda ba wai lalle an san su a duniyar fina-finai ba amma an yi ƙoƙari a kaucewa matsalar manyan jarumai da waɗanda lokacin su zai iya ba da wahala wanda ka fara sai ga ana nema ana ce ina Kaduna ko Abuja ko kuma a ce ga abin da ake so a yi shi ga shi babban jarumi ne baya son yayi abu kaza sai muka yi ƙoƙari muka ɗauko kaman kaso 80 na jaruman da muka sa a cikin Lulu da Andalu duka sababbi ne. Kaso 20 ne muka ɗauko wasu tsofaffi da aka bar su duniyar fim ba ta yi da su kamar Bashir Balaciroki shine boka loma a ciki da kuma yawwa to ka gani ko so da haka haɗa waɗannan mutanen da muka yi sai ya ba mu dama mu yi aikin mu cikin yanda muke so muna da damar sauya tunaninsu
su yi mana su samar mana da abin da muke da bukata, sannan muka ɗauki lokaci mai tsawo wurin ɗaukan shirin. Domin fim ɗin Lulu da Andalu da zai fita a yanzu sai da na kwashe kwana 49 ina ɗaukan shirin, kawai kwana 2 ne aka huta. 49 ina ɗaukan shirin kawai. Kaga it's not easy. To menene bambancin Lulu da Andalu da sauran fina-finai? Bambanci dogon zango. Okay, abin da zan iya faɗa shine kamar kaga labari shine makamin tafiyar da riƙe mai kallo. Labari idan ya karye ko ya rasa alƙibla, to mai kallo zai gane cewar wannan ba abin kallo bane. Amma idan labari ɗaurarre ne, an yi amfani da marubuta wanda suka san aikinsu, kuma ba marubuci guda ɗaya ba. Saboda Lulu da Andalu mun yi amfani da marubuta kusan guda 5 zuwa 6 wanda suka yi ƙoƙarin rubutu. Kuma idan an yi rubutu za a ƙara zama a duba rubutu, idan aka hango wata matsala za a sauya wannan rubutun. Mun yi sauye-sauyen rubutu saboda mu samar da ingantaccen abu wurin sau 3 zuwa sau 4 kafin mu je mu fara ɗaukan shirin. Wannan shi yasa Lulu da Andalu a tunanina ya zama wani fim ne mai dogon zango wanda ya zo da bambanci ta fannin labari, ta fannin set designing, ta fannin technical skills na aikin da aka yi da sauran abubuwa, da ta fannin ma kuɗi da aka ɗiba masu yawan gaske aka zuba a cikin fim ɗin. To wannan insha Allah ina tunanin cewar fim ɗin Lulu da Andalu zai gamsar da masu kallo. To gashi ka ce za a fara nuna shi a wata mai zuwa, watan Januwari. To akwai wasu fina-finai da za a gani masu dogon zango da an fara nuna sai ga ku yi haƙuri don Allah masu kallon mu za mu kawo dan ba mu lokaci. Ya ka shirya wannan? To wato kaga wato gaskiya wannan ba daidai bane. Wani zaka ga lokacin da yake yin series din sun yi episode 1 2 3 ya tafi hutu, sai an zo an gama kallo sai dan bada hakuri ya je episode 7 8 haka. To mu amma abin da muka yi, tunda muna da budget mai karfi babba, ba mu so mu tunanin cewar za mu fara nuna Lulu da Andalu ba sai da ma muka gama shi gabaki ɗayansa from episode 1 to 13, kuma sai da ma har muka koma location ɗaukan na biyun ma. Haka abin ya kare an yawa na biyun ma gashi a yanzu haka muna ƙoƙarin ɗaukan shi, sannan za mu fara nuna na ɗaya kuma complete ba abin da ya rage mana mun yi shi. To wannan kaga shine zai bada dama idan ka so ma kallo babu wani sati da za a ce ma a yi haƙuri fim ba zai zo ba, saboda ai fim jira yake satin shi ya kawai a ɗora shi. To banda akwai, na tabbata akwai wasu manyan tashoshi da za a nuna, amma mai kallo ne ke sauraro na a gida yanzu wacce tasha zai tara kenan? Yau wato da farko dai akwai channel ɗina wacce take a YouTube wanda TY Shaba TV akan dandalin YouTube. Wannan shirin na Lulu da Andalu zai dinga zuwa duk sati, duk ranar Litinin, daga Litinin ta watan da za mu shiga satin farko za a fara kallon shi a wannan TY Shaba TV a dandalin YouTube da misalin karfe 8 na dare duk ranar Litinin tun daga wannan lokaci. Sannan kuma akwai Mnet wanda international body ne wanda suke nuna fim, wanda Africa Magic yake under su. Akwai Africa Magic Hausa, su ma tun daga ranar wannan Litinin ɗin ta 2 ga watan Januwari su ma za su fara sa Lulu da Andalu tun daga ranar Litinin ɗin. Su ma za su ci gaba da nunawa da misalin karfe 7:30 na dare. Kaga kenan a Africa Magic Hausa zai zo karfe 7:30 na dare, a TY Shaba TV zai zo karfe 8 na dare, duka a ranar Litinin ta satin farko na watan Januwari, wanda zai kama 2 ga watan Januwari. Kuma a yanzu haka akwai sauran gidajen TV wanda su ma akwai buƙatuwar hakan da suka tura mana. Muna ƙoƙarin duba irin al'amuran kamar Arewa 24, su ma muna sa ran watan March su ma za su fara nuna shi. Akwai wasu gidajen TV ma wanda yake Ghana kamar wani Gaskiya Plus, su ma muna nan sun kawo mana proposal ɗinsu akan nuna fim ɗin, da sauran gidajen TV duk duniya. An shiga daji. Na'am. Na tabbata na san za a samu ƙalubale da aka samu. Akwai. Wallahi akwai. To wani iri da mun ka ce ka to ma saboda sanyi akwai. Gashi kuna jin muryata, akwai ƙalubale. Misali duk shi project irin wannan wanda yake da buƙatar kusan mutum 200 a ciki, wanda ya haɗa da ma'aikata da kuma wanda za su fito a cikin fim ɗin. Kai ka san harka da mutum 200 a lokaci guda ba ƙaramin al'amari ba ne.
ba sauran fina-finai bane da zaka ga mutum 5 10 20 yayi yawa mutum 50 ba a ma yin mutum 50 idan ka hada da technical productions and actors zaka ga ba a kai wannan abun amma mu mun kai zunzurutun kusan 200 ko sama da haka to kaga wannan babban kalubale ne yanzu da zaka yi managing din irin waɗannan mutanen kuma kada ka manta waɗannan mutane da ka tattara kowanne daga cikin su akwai irin buƙatuwar rayuwa da yake da shi akwai fannin abinci ma sai ka ga wani ma bai cin wannan abincin shi ga wanda yake ci wancan bai cin wannan ga wanda yake ci a kuma daji akwai kuma al'amura na welfare sannan da kula da lafiya dole tunda a cikin daji ne akwai cizon kananan kwari da baka ganin su zaka ga yau wannan ya tashi yana amai wancan ya ce wa abu ya cije shi haka irin waɗannan akwai kuma kalubale na wurin equipment kayan aiki wanda zaka kayan aiki na bature an ce ba su da tabbas duk da cewa duk wani bangare mun yi kokari mun kawo plan B akan shi saboda mun san matsala za ta iya faruwa yanzu kamar batira da kake magana wanda ake na kyamara muna da kyamara guda 2 da muke aiki da ita kowane batir da ake sa mata amma muna da batir 12 to kakani ko saboda mai maganin generator wanda muke kunnawa da guda 2 muka tafi idan ɗaya ya samu matsala za mu iya tada duk wani abu da ka sani na bangaren wannan abu mun yi kokari mun kawo plan B saboda gujewa matsala a ce mun tashi ba mu gudanar da aiki ba waɗannan su ne kalubale kaɗan daga ciki wanda zan iya dan shafawa a wannan fili to wace nasara ake ganin fim din zai kawo babban nasarar da muka samu kafin wacce zai kawo shine tunda muka rubutu muka shirya muka tafi ɗauka muka gama ɗauka muka yi post production fim muka zauna muka kalle shi daga farko har ƙarshe to tabbas mun ci nasara ta farko tunda mun kammala shi lafiya ba tare da wata matsala ba nasara kuma ta biyu da muke sa rai shine muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kaddara fim ɗin Lulu da Andalu ya zama abin soyuwa a zuciyar masu kallo kuma niyyar da muka yi na isar da sako ya tabbata sakon nan ya je gun da ya je to insha Allah da mun samu wannan to mun tabbatar da cewar ya nasara gagaruma mun haɗu da ita kuma muna fatan Allah ya ƙara mana wata nasara bisa nasara wacce muka sani da ma wacce bamu sani ba ya kuma ba mu kariya domin muna da buƙatar addu'a kuma muna da buƙatar roƙon Allah da ya ba mu kariya saboda akwai a lot of challenges wanda dole addu'a ita ce za ta yi maganin wani abu to akwai wani dama da zaka ba masu kallo na sanin cewa idan an gani ko akwai wani abu da ake ganin daidai ba ka san wasu na kwa gaskiya ne ka san shi shi dan adam ajizi ne kuma an ce tare yake bai cika 10 ba duk yanda muka kai da kokarin mu dole akwai wani wuri da mutum zai ga wataƙila ko ba mu daidai ba ko kuma mun saba wani abu wala Allah na ɗabi'a na al'ada watakila ma na addini to muna neman yafiya kuma muna neman a gaya mana akwai nambobi da zamu bayar duk sanda za a kalli fim din zaka ga nambobi da zaka iya sako da zaka aiko da gajeren sako na cewar wuri kaza so muna da masu kula da waɗannan manhajar za su baka ansa in abu na wanda baka fahimta bane za su fahimtar da kai ka gane idan kuma abu na cewar gyara ne mun yadda gyara ne za mu bada hakuri kuma insha Allah za mu gyara akan abubuwan mu da za su zo a gaba yawanci fina-finai masu dogon zango ba a fiye sa waka ba amma a cikin Lulu da Andalu da waka akwai waka ita waka a Hausa film zuwa take wasu masu shirya fina-finai ne ba sa la'akari da cewar babu hurumin waka ka kawo waka ni akasari ban fiye soyuwa da waka a cikin fina-finai ba idan ka kalli fim ina na baya barazana wanda na yi shi da barazana da turka-turka dukkan su babu waka a ciki saboda babu wani hurumi da waka za ta zo amma cikin fim ɗin Lulu da Andalu akwai wani biki na kimiyya da fasaha na matasa da ake yi a gidan makama duk shekara wanda matasa ne suke kawo ƙere-ƙere da suka yi na gargajiya wani kwando ya yi wani kaza ya yi wani abin saƙa to a wannan bikin da za a yi na matasan shine matasan suka gayyaci mawaƙi ya zo ya yi musu waƙa kaga hurumin waƙa ya zo in ka kalli waƙar a talla zaka ga Hamisu Breka ne yake yin waƙa zaka ga tebura ne a kewaye yawa duk abubuwan gargajiya ne da aka exhibition ya zo ya waƙa wurin so kaga hurumi ne na waƙa yanzu kama annabi nan da muke ɗauka mun duba akwai hurumin waƙa babu waƙa a ciki akwai wani mawaƙi babba saboda ganin an yi amfani da Hamisu Breka ba zan kira sunan shi ba babban mawaƙi ne wallahi babba ne ya ce mun bayan da za a yi
a saka shi a cikin Lulu da Andalu na biyu shi ma yayi waka saboda ganin wancan din to amma babu hurumin wakar so tunda babu hurumin waka ba za mu yi sa waka ba duk abin da muka yi mun yi shi ne komai da hurumin shi kasan da wasu lokutan alfarma takan bata aiki tana kwarai ma kuwa yanzu kaga kamar ni a matsayina na producer da na dade shekara 20 da wani abu ina wannan harkar wanda nake wato wanda yake directing ba da umarni na fim din dan Hausa kenan Kamil Ibrahim Fage yaro ne matashi mai zil wanda wasu suna ganin me yasa zan sa gungume min kuɗi irin wannan in ɗauko wannan yaron in ce shi ne zai ba da umarni to amma zama da yaron na gane cewar ya san me yake yi kuma insha Allah kulliya za ta biya kuɗin sabulu so na saki wannan damar na bashi duba da cewa shine mai bada umarni director duk mutumin da aka sa a cikin fim din Lulu da Andalu shi ya casting wallahi shi ya sa su banda mutum ɗaya ban sa ba mutum ɗayan ma da nake so in sa ita ce Lulun saboda na daɗe ina mata alƙawari sabuwar jaruma ce iyayenta sun kira ni akan in taimaki rayuwarta so akan fim so don haka a lokacin sai na ce bari in amfani da wannan dama in taimaki yarinyar nan sa ta a fim to amma da na ce ta je ta same shi bayan ta bar wuri na sai na ɗaga waya na kira shi na ce ga wance ina so ka sata a Lulu amma kai mata audition idan ta ci audition ka sata idan bata ci ba ka cire ta na san me zan faɗa kaga still dai na mayar mai da damar so da ta yi audition kuma da kanshi ya kira ne ma yana ihu ya ce ai yarinya ta yi na ce to kullu ana so yau na ce to ka gani so wannan damar shine yawancin producers suke gaza bayarwa saboda director lokacin da yake rubutu ko yake sarrafa labari zuwa hoto yana kallon jarumin da ya fi dacewa ya taka rawa a wannan wurin to amma idan ka hana shi daman sai kaga an sa jarumin da bai dace ya isar da labarin ba labari kuma ya kare to wannan masu sauraro Tiwa Shaba kenan jarumi kuma mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood ta Kannywood kuma yau din kamar yadda kuka ji muna tunanin dangane da wannan fim sabon fim kuma mai dogon zango wato Lulu da Andalu wanda fim ne mai tarihi kamar inda yake magana sai dai kuma Shamsiya kin san lokaci yana ta kuma mun so mu ba su damar a ce su kira waya ko su turo da sakon ko ba to ba dama ai kun riga kun wakilce su da tabbai da ya kamata ku yi kun yi sai dai ko za mu iya ce a tara a mako mai zuwa idan Allah ya kai idan Allah ya sa za mu ƙara kira jarumi Tiwa Shaba domin ya ƙara amsa wasu tambayoyin ba maki an gani kenan sati ɗaya zuwa sati biyu sai ya sake amsa wasu tambayoyin sakonka na ƙarshe ga masu sakona na ƙarshe al'ummar Kano saboda ita nake alfahari da ita al'ummar Najeriya wanda su ma ina alfahari da su al'ummar Africa wanda ina alfahari da su shi yasa na ɗauko labari na Africa Mali da al'ummar duniya waɗanda suke bibiyar fina-finai ba na Hausa ba ina roƙon Allah ina roƙon ku dan Allah ku je ku kalli wannan aiki da muka yi na Lulu da Andalu wanda zai fara zuwa tun daga ranar Litinin a 2 ga watan January 2023 a Tiwa Shaba TV a dandalin YouTube da kuma Africa Magic Hausa da ke kan manhajar DSTV wanda shi ma zai zo a ranar Litinin 2 ga watan January da karfe 7:30 na dare domin ku kalla ku ga me muka samar muku in ya so sauran bayani sai na ji daga gare ku. To muna godiya kwarai daga sai Tiwa Shaba a Shamsiya sai dai mi sallama da masu sauraro mako mai zuwa idan insha Allah za mu dawo domin dai a ƙara mu da wani sabon shirin da haka amar da shi bakon namu Tiwa Shaba sai Shamsiya Salihu Shirin jagorar shirin Salamu Saba kin zo sunan Salimu Musa mai nake cewa mu kasance a lokacin na gaba wassalamu alaikum